har kullum dai dama abin nan da ake kira auren dole kwata-kwata ba abu mai kyau bane ba, domin kuwa malamai ma sun yi faɗakarwa ya fi so a kirga. Sannan kuma ta wani ɓangaren tabbas haƙƙin iyaye ne su nema wa 'yarsu mijin da za ta aura wanda zai taimaka wa rayuwarta ta duniya da kuma lahira, amma kuma wannan ba shi ne ya ba wa iyayen dama su aura wa 'yar tasu wanda ba ta ƙauna ba. To a nan ma dai an ƙara samun wata gagarumar matsala wadda ta faru a sanadiyar auren dole, inda amaryar ta aika mijin har lahira sati 3 kacal da yin auren. Hausawa na wa amarya wani kirari da cewa amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. To wannan karan dai amarya ta tafka gudumeman laifi, inda yanzu haka tana hannun kuliyaman ta sabo domin karɓar sakamakon laifin da ta aikata, domin girbe abin da ta shuka. Wani ɗan jarida mai suna Datti Asalafi ya wallafa wannan labarin a shafinsa na sadarwa, inda muka ci karo da wannan labari a shafinsa na hausalode.com. Ga kuma abin da ɗan jarida ya wallafa. Ya fara da cewa sunanta Rumar Sa'u Muhammad, tana zama a garin Wuro Yanka, ƙaramar hukumar Shelon, jihar Adamawa, shekarunta 19. Ɗan jarida ya ci gaba da cewa an ɗaura mata auren dole da wani mutum wanda ba ta so mai suna Muhammad Adamu, ɗan shekara 35. Ta nemi mijin ya sake ta amma ya ƙi. Ta bi duk wata hanya da ya kamata sake ta amma ya ƙi. Shine sai ta yi amfani da wuƙa yayin da yake bacci da saka masa ita a cikinsa kafin a garzaya da shi asibiti ya mutu. 'Yan sanda sun kama matar. Binciken farko na 'yan sanda ya tabbatar da cewa an yi mata auren dole ne a ranar 6 ga watan 8 shekara ta 2021, sati 3 da yin auren ta kashe shi. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa CP Aliyu Adamu Alhaji ya ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike a gurfanar da ita a kotu don ta fuskanci hukunci, sannan ya ba da shawara wa al'umma su guji auren dole. Ɗan jarida ya ƙara da cewa ni kam a fahimta ta babu da ƙiƙin mutum namiji kamar wanda ya nace akan sai ya auri matar da ba ta san shi. Wannan wauta ne kuma ƙarshen abin da yake faruwa kenan, ta kashe ka. Yawanci iyayen yarinya idan makwaɗaita ne suna ba da gudunmawa sosai wajen yi wa 'yarsu mace auren dole, wajen ba wa masu arziki ita. Daga ƙarshe sai ɗan jarida ya ƙara da cewa ba za ku guji auren dole, babu daɗi sam ka auri wacce ba ta son ka. Ga mata nan Bridget a gari, sai wanda ka zaɓa. Me zai kai ka auren dole in ba wauta ba? A nan muwa muke ba da shawara ga 'yan uwanmu maza, guji yin auren dole. Muka yi ka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Dan uwa ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar mun tura. Mun gode.